Na yi shirin zuwa garin masunta, wato masu kamun kifi. Amma sai na tsinci kaina garin manoma, wanda suke noma inibi. Tsakanin waɗannan ƙauyukan guda biyu, tafiyar minti 10 ce kacal, wani ƙaton ruwa ne ake tsallakawa. Assalamu alaikum jama'a, yau gani a hanyar ƙauyen Banciyawo. An ce garin masunta ne, wato masu kamun kifi. To, mun rasa hanyar da za mu shiga wannan garin nan dai da muka biyo mun ga aiki ake a hanya. Gashi mu ba sanin gari muka yi ba. Muna zuwa ƙarshen ruwan nan muka ga babu hanya saboda aiki ake yi a wajen. Shi yasa muka kwana yanzu kuma za mu je wani ƙauyen da ke nan kusa. Wannan grapes ne suke lambun grapes. Wayo babu yanzu. Na ma mun zo lokacin da suke. Wannan shine ruwan da yake tsakanin ƙauyukan guda biyu. Su haɗa gari noman gaske ba a kuma. Shi nan wajen yadda yake, kin ga nan lambu ne na grapes ko? In ka tashi za ka iya zuwa sai ka ba da kuɗi a baka kwando, ka shiga duk abin da ka ɗebo ya zama naka. Haba, kwando kawai mutum zai zo ya karɓa a nan. Ya kai ya fuce na hau ci zuje na shi ba.你要买是吗？要买一点点。要买多少嘞？在这，萝卜在这，白菜在这。好的。那怎么弄？2块钱1斤。2块钱1斤。你看你买多少再付钱。好的，你可以看。
kabeji da alayyahu. Ka ba su kuɗi su baka kwando, sai ka ebo abubuwan da kake so ka kawo su auna. 这个可以烧着吃，可以凉拌吃。有简单的吗？ Wannan masu lanturu ne. 这个大。 公斤称，好的，多少？ 8.6，给8块钱嘛。 8块钱。好的， 8.6给8块钱，在这扫。 那就扫好了。好的。 8 RMB。 Wannan yawan nan. 6呢那是。好的，谢谢。谢谢。哎呀，微信啊， Masu lambu. 好， 这是微信。那加微信。 我呀，可是微信支付的。 不是，我用支付宝了。 哦，支付宝该。对，支付宝。 好的。 可以检查一下。啊。 Ga lambun inibi yanzu babu komai amma bubbuɗe tamfal ɗin, amma dai gashi har yanzu kuna ganin sauran ganyen shi. Kuma masu lambun ga gidansu can, za ku ga wata 'yar mota nan a waje, to gaban gidan nasu take. Wasu sunan manoma cikin lambunansu ko gonakinsu suke zama. Ni hao. Ko ga shi ba ma gida ɗaya bane ba. Ga wani gidan nan shi ne. Ga 'yan motar suna a waje. Nan ma ga wani lambun nan. Gabaki ɗaya ma
Wannan garin ai da 'yan noman inibi ne.这里是哪个村？这里慈云村慈云省是吧？道一镇保河区。慈云省。你们在这干啥玩啊？我们就来玩看一下。哦，底下有湿地公园。啊，是那边是。啊。你开车都咋走的？嘿嘿嘿。不走的。这个多少钱？这个？这个啊，那个就给6块钱嘛，6块。这也可以吃。我会说中国话。还有吃这个，谢谢。肯定在上学啊，肯定上学工作。对，在北京上班。哦，北京。在北京上班到合肥来玩。来合肥玩，对。哟，你们中文讲的好。我们这个要看一下，我们没来过这儿。这中文讲的好好。没来过合肥啊。好的。来使用麻子梨。我对这帽子今天。可以哦，厨子。不要啊。不喜欢。不喜欢。哪个？咋的？哪这个？这个。啊，谢谢。2个不会。我们走了。好。Gashi nan ta ba yarinya wannan kyautar. Biskit ne.哦，你是利亚的？对，你是来去过吗？我没有，我到俄罗斯去过了，俄罗斯。朝鲜去。俄罗斯。其他地方没去，有机会我带你一起。OK。一起去。联系方式了吗？好，聊聊天。微信聊天。你会用吗？会。我到俄罗斯吧，那哪是？你晓得跟清明？啊，没有。你出国都跟我来存钱。而且他讲中文还好。我能听得懂。他赞赏我。缘分。缘分。好的，再见。我把照片传给我。好的，拜拜。再见。
biskit ne har da su gyaɗa. Kayan wasan ka. Ga kayan wasan yara. Ina bindigar ruwa. Ok. Bindigar ruwa ce. Ka katin bindiga ba. Irin nata. To ai kusa da ruwa ne yara kila su iya zuƙo ruwa. Ok, kite ne. Da abin tsamo kifi. Wasu ma har kamun kifi suke yi cikin wannan ɗan ruwa. Ga ni can ma yana haɗa nashi kayan kamun kifi. Kuma duk da cewa yanzu lokacin sanyi ne amma still mutane suna fitowa yawon shakatawa. Ga sanan za ku gari sun kakkafa femominsu a wajen. Ana 'yan dafe-dafe ne a fira. Ga motar share titi don ta tafi. Nan saboda ta ga da akwai mutane sai ba su fesa ruwan ba.
wannan gidan ya mafi kaman kowane gida girma a garin Maranci. Ke ga gidan traditional. Ya kafa ba? Nan kuma gashi na kama wata ma'aikata. Can ko hotel. Toilet ne aka musu mai kyau haka? Famfo ɗin ta bayan toilet ce ke. Bari mu ga da ruwa. Yana da ruwa. Dama ina ganin shi ne na san cewa ai akwai ruwa.
العديد أصبحنا لا نخاف فقد قتلوا الكثير لا نبالي الموت فقد رحل الرفاق الشوارع تشهد لنا والمواكب يا رفيق لن ننسى نضالك وتاريخك لا يزول الثورة لا تموت ولا أنت يا رفيق الحزن يؤلمنا. Idan kuna so in ci gaba da yi muku bidiyoyi ku danna min subscribe.